Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barka da zuwa Pi Media Tech. Bidiyon mu na yau za mu nuna wani sabon mining wanda ya shigo, wanda duk bayan awa 12 ake yin shi, sannan kuma ana kyautata zaton project ne mai kyau, zai bada sakamako mai kyau a nan gaba kaɗan. Da farko mutum idan ga link nan a description, idan aka shige shi sai a shigo nan sai ko kuma mutum idan ya taɓa link ɗin zai amfani da referral code. Misali yanzu ga link nan idan na taɓa shi haka zai kai ni a browser ta. Registration ɗin shi baya da wahala, yana da sauƙi ne. Idan ka shiga zai kai ka kai tsaye a browser ka. Bayan ya gama loading kamar yadda kuke gani ana an sa please enter the email address. Idan ka sa email address ɗinka a nan gun, za ka taɓa gun ka rubuta email address ɗinka. Misali bara mu rubuta email address kamar haka pimediatech@gmail.com. Daga nan sai ka taɓa wannan send ɗin. In ka taɓa send ɗin nan za su tura ma code a email ɗin. Sai ka shiga email ɗin, sai ka buɗe email ɗin ka je ka shiga a inbox ɗin ka ɗauko code ɗin sai ka saka a nan. Bayan ka saka a nan gun sai ka zo sai kuma nan sai ka saka password ɗinka. Sun ce please set password 6 to 20 digit password. Sai ka ƙara nan ma za ka ƙara password ɗin. Sannan daga baya sai ka clicking register. To bayan ka yi clicking register now, rijistan ka yayi automatic kenan. To daga nan sai mutum ya zo daga nan ƙarshe can ƙasa ƙarshen an rubuta click here to download it directly. To a nan wurin za ka yi downloading application ɗin nasu, zai kai ka a nan gun. Za ka yi downloading Android version wato app ɗin directly ko kuma download on the Play Store wato zai kai ka kan Play Store. Bari mu taɓa on Play Store. To zai kai mu kai tsaye a Play Store sai mutum ya sauke application ɗin. Amma mutum ya tabbata bai manta password ɗin shi bai yi amfani da ita ba sanda ya register a website ɗin bayan ya yi amfani da wannan link ɗin. Kawai idan ya yi downloading app ɗin zai shiga kamar yanzu mun riga mun yi downloading kawai. Shi ma idan ya gama downloading sai ya shiga open. Kawai zai saka email ɗin shi ne da kuma password ɗin da ya yi amfani da shi wurin register a website ɗin, kai tsaye zai kai shi cikin app ɗin sai ya danna mining ɗin. To kamar yadda kuke gani in ka shiga zai nuna ma wurin da za ka yi mining. Za ka zo home. To ga shi nan inda ya rubuta mining ɗin nan a nan za ka taɓa. Idan ka taɓa zai nuna maka yana reading duk bayan awa 12. To kamar yadda kuke gani a duk rana misali za ka iya samun guda 2000 da wani abu tunda a farko yake. Idan aka yi yawa ne yana yawa yana raguwa, yana yawa yana raguwa. To wannan shine sabon mining na app. Sannan kuma a nan gaba za su yi KYC kamar yadda kuke gani. Idan mun je profile ga shi nan sun rubuta KYC certification. To wannan za su yi shi a wani lokaci nan gaba kaɗan. Mun gode.